ci amanar soyayya mai gaskiya bai zan kunya. Ina ganin ki da tarbiyya kin kasara na akan hanya ba da sani na ba. Soyayya ta sa mini tsoro, ni a tunanina da sanki zan zama tauraro. Gashi ina kuka da ido na tamkar dan yaro, ko ki ji tausayina ki ce mini unguwar ruwan faro. Sai da na yo nisa akan so sana ya min horo, bani da kokwanto a sanki ni zan zamo kwaro. Tun ranar farko kafafuna su na tako, muna da yar tazara idanuna suka kai sako. Kin ci amanata a ko'ina zan alkinta, kika kariyata a ko'ina baza sirrinta. A dage ce ke mulkinta kamar wasa soyayyata, da ni da ke muka sasanta har ma na ce maki kanwata. Da na kira layinta da ta daga sai angwanta, ni ko anan ban gane ba tana ta shirya mini keta. Gurin ta komai ta lalata, ni kam ina ta kirarata, ban yi zaton cutarwa ba balle ma in fita shirginta. La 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 kare da ki fara soya ba zan sake ba, ina da ciwo a jikina ban san ya zan warke ba. So ne ya yi min allura a lokacin ban shirya ba, na shashe kaya na shirya garin ma ba zan zauna ba. Na yi mafarki a magance da ni da ke mun angwance, ashe kama na yi da matacce gangar jiki ta lalace. Kisa ni duk na susuce na sukurkuce na kwakwance, wata jiki ban